Assalamu alaikum jama'a, wannan gida a gurguje wannan bidiyo zan yi shi ne akan bayani akan na wannan platform, wannan miners da na ce ana yin mining shi idan ya kai minimum swiping, ya kai swiping ya koma dala ka tura cikin Binance ka sai da abinka. Idan baka yi rijista ba sai ka danna link ɗin da na sama a description, idan ka danna zai shigar da kai Play Store. Idan ya shigar da mu Play Store sai in gwada ma mutanen da za su ɗauko wannan application wanda bai san yadda ake amfani da shi ba. Wannan ko da a ce ka san yadda ake amfani da wannan application, ka tsaya kallon wannan bidiyo saboda zai ma amfani. Zan gwada ma yadda za ka yi staking ka samu riba da wannan application. Kamar yadda kuke gani, wannan shine application. Idan baka yi rijista ba sai ka yi installing shi, bayan ya gama sai ka yi opening shi, ka yi play. Kana yin play zai nuna maka Gmail ɗinka Google, sai ka danna kan Google. Ka danna kan Google zai kawo maka Gmail ɗinka. Kana da Gmail da yawa zai gwada maka, yana gwada ma wannan Gmail ɗin da kake da shi ko shi kenan, sai ka zaɓi wanda za ka yi rijista da shi, sai ya gama zai kawo maka a fuska kamar haka bayan ya wuce. Wannan option da kuke gani shine za ka taɓa wannan wajen mining mai kaman garin nan, za ka taɓa shi. Bayan ka taɓa zai ɗan yi searching sai ya kawo maka haka. To wannan wajen top up ɗin nan da kuke gani shi za ka bi kana dannawa duk bayan 24 hours. Amfanin wannan top up ɗin, duk bayan 24 hours za ka zo ka danna, za ka ga naka zai tara ma 10,000, amma ga shi za ku ga 16,000 yake tara ma. Zan zana muku gani. Yawa kamar inda na faɗa, idan ka shigo za ka ga nan naka za ka ga 10,000 ne, ni kuma na za ka ga 16,000 yake tara mu. To mashin ake siya wanda zai na ƙara ma gudun abinka. Idan kana so ka saya ka danna wajen wannan alaman gatari. Bayan ka danna shi, bayan ka danna wannan alaman gatarin zai ɗan yi searching, sai ka danna wannan wajen ɗayan akwatin. Wannan akwatin kuke gani yadda na zagaye ɗin nan. Bayan shi ma ka taɓa shi zai ɗan yi searching sai ya zo ma haka. Ni yanzu ga mashin da nake amfani da shi, za ka ga kullum yana zai na ban 16,000 aka. Bayan kuma wancan na free zai na tara ma 10,000 ne, wannan kuma 16,000. Za ka saye shi 33,000. Wannan kuma zai na tara ma 33,000. Za ka saye shi 68,000 a kwana biyu dai za ka cire kuɗinka, sai kuma riba da zai na kawo maka. Bayan ka gama wannan, idan kana so kana da sha'awar yin staking, sai ka zo ka taɓa wannan wajen wallet ɗin da na zagaye. Bayan ka taɓa zai ɗan yi searching ya kama fuska kamar haka. Kamar yadda kuke gani, idan ya kama fuska kamar haka, ga nan wajen da aka rubuta go stake, sai ka taɓa wannan go stake ɗin. Bayan ka taɓa wannan go stake ɗin, za ka ga ya kawo maka wasu fuska kamar haka. Idan kana so ka yi staking sai ka danna nan, shine wajen maximum, ko kuma ka sa amount. Ni na sa duka ne don yin staking ɗin shi. Kamar yadda kuke gani yana da 400,000 da wani abu, sai in danna stake now. Ina dannawa kamar yadda kuke gani gashi nan ya yi staking. Kullum idan kana shigowa kullum za ka na ganin income ɗinka. Za ka ga income ɗinka ana abin da ya tara ma, nan kuma shine za ka na yin withdrawal income ɗinka. Nan kuma idan ka fasa yin staking ne sai ka danna wannan on stake ɗin. Shi kenan wannan staking ɗin zai dawo kan balance ɗinka. Idan ka fasa yin wannan staking ɗin shine kawai. Yanzu kamar yadda kuke gani ma nawa har sun fara tara mu 0.01 daga sawa na, saboda nawa yana da ɗan yawa. To sai kuma wajen withdraw shine za ka danna wajen farko. Idan kana so ma ka yi withdraw dole ka fara zuwa nan wajen exchange ɗin. Wajen exchange ɗin sai ka danna exchange. Idan ka danna exchange za ku ga minimum 800,000 ne. Idan kana so ka yi exchange ɗin shi a yanzu kafin a yi launching ɗin wannan coins ɗin, to idan ka danna, idan ya kai ka danna submit ɗin, zai yi komai successful. Bayan ya gama sai ka dawo nan wajen ka danna swap ɗin. Bayan ka danna swap zai ɗan yi searching shi ma ya wuce kaɗan. Zai kawo mana wajen da za mu yi withdraw ɗin wannan coins ɗin zuwa Binance mu. To kamar yadda kuke gani zai kawo ma wannan balance. Bayan ka yi withdraw za su dawo maka da shi wannan coins ɗin. Bayan ka gama withdraw to zai dawo wannan coins. Bayan ya dawo wannan coins ɗin sai kai kuma ka dawo da shi zuwa wannan BUSD. Kowane guda ɗaya na mazaunin $1 ne BUSDT.
sai ka danna wajen nan ɗin nan. Idan ka danna shi kenan zai yi swapping ya koma BUSDT. Daga kan BUSDT sai ka danna nan wajen Binance. Wajen Binance ɗin nan kana yi withdraw ɗin nan, kana danna withdraw zai kawo ma wani fuska daban. Wala kamar yadda kuke gani idan ya kawo wannan fuskan zai kawo maka nan, sai ka je cikin Binance ko Trust Wallet ka rubuta BUSDT, za su baka wallet address ka zo ka kwafa. Da farkon ka sa wallet address ɗin kuma za su tura ma email na a cikin Gmail ɗinka da ka yi register, sai ka ɗauko ka kwafa sai ka danna nan. Shikenan kana dannawa to bayan 24 hours ko 48 hours za su saka maka wannan BUSDT a ciki kamar yadda suka sa bayan 24 hours ko 48 hours. To duka wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Kar ka manta idan yau ne farkon zuwanka channel ka danna mana alamar subscribe. Idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.